Barka da warhaka, ga wasu sabbin labarai, kai min like da subscribe na gode. Labari na ɗaya, dangantaka tsakanin Najeriya da Amurka ta yi kyau. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa sabanin da aka samu tsakanin ƙasar da Amurka dangane da zargin kisan 'yan Kiristoci ya riga ya warware bayan tattaunawa da fahimtar juna. Wannan ya ƙara ƙarfafa hulɗar diflomasiyya. Labari na biyu, Amurka na taimakawa Najeriya wajen yaƙi da tsaro. Amurka ta mika wasu kayan soja domin tallafawa sojojin Najeriya wajen yaƙi da 'yan ta'adda da wasu ƙungiyoyi masu tada kayar baya a arewacin ƙasar. Gwamnatin Najeriya kuma ta hayar kamfanin shugabanci na Amurka don bayyana ƙoƙarin da take yi wajen ƙare al'ummomin masu rauni da kuma tabbatar da tsaro. Labari na uku, tattalin arzikin Najeriya ya same karbuwa. Ministan Kudi ya ce bayan shekaru biyu na sauye-sauyen tattalin arziki, Najeriya ta shiga wani mataki na ƙarko da ingantawa, cikin har da sauƙaƙa hauhawar farashi da bunƙasar manyan abubuwan kuɗi. Labari na hudu, Najeriya na neman tallafi wajen canjin yanayi. A wani taro duniya a Abu Dhabi, Najeriya ta sanar da shirin kafa asusu na dala biliyan 2 na tallafawa ayyukan ƙarfin makamashi da rage hayaki mai gurɓata muhalli, tare da janyo manyan masu zuba da jari. Mai sauraro, waɗannan su ne manyan labaran da na tanadar a wannan shiri. Ina fatan wannan rahoto ya taimaka wajen ƙara fahimtar abubuwan da ke faruwa a kusa da mu da kuma a duniya. Ina mika godiya gare ka da ka ba mu lokacinka. Ka ci gaba da kasancewa tare da mu domin ƙarin labarai, rahotanni da nazari masu zurfi.